Alaikum salam. Ya nice. Alaikum salam. Har da mu. Har da zo. Da zo. Yanzu nake ji wai kana kira na. Tunda zai kira ka na kira ma ban da shi kuma na kaji ba da wanka. Wallahi na bar ka wurin charge. Su Allah zan baka aikani. Su ka sa da jina kawai. Kuma ka san shi da fama da mutane, ka san hidiman siyasa. Su Allah in zan baka kira na waya. Lalle a da masa aika. Su ni kuma kawai da nake jira zan yi baki. Za su zo su. Su zan baka aika Allah sai ka banki. Na kira manajan yau ba aiki. Bata mana kira manajan mu na yi magana da shi. Kawai ka je ka ce baka. Bari baka cek sai baka miliyan 2,500. Okay sir. Bari baka kudin motar ku sai ka hau mashin sai ka wannan ɗin sai Allah dala kana sai yanzu ka kawai Na gane kauyen wajen wancan bayan wannan kana zuwa ka same shi a gurin ma ya tafa ma da zamani yawa sai ka same shi sai ka bashi da Allah to yadda aka yi zan kira. ta ba da ma na gode ga shi ma na kira na waya na gode. Allah ya zama samu mai US ne. Ya da neman mai Allah ba da. Don ka gina yanan wani gaya na turo muku shi nan area za ku hane da shi ba ina nan zuwa ni ma ku bani wani wasu in mintuna ga nan zuwa. Ok ba damuwa to sai ya shigo karka damu sai ya shigo. Aha. ni dai fa ban kalli alamun POS a nan ɗin ba. Ina ga barin koma. Zo mu ya dai. Menene? Amma za ka nuna mutuwa. Me a ciki? Gaje kan nan. Rufe. Wannan sai mun je gida. Ja dubu dai. Bari mana. Ta faɗuwa ni gida. ka nake ba ka zo nan ce. Amarya. Zo. Amma magana ba za ka tsaya bare. Amarya. Zubar mun kayan nan. Na ce ka zubar mun kayan ban jakar. Kawo wayan nan ma. Kan wayan. Ba ni glass din wa. Ban nan wayan. Ba
shege mu ya maganin ku a garin nan. Assalamu alaikum. Wallahi na ɗauke ɗan daba duk wani abu da na zo da shi duk sun karɓe giratu. A ina haka? Yanzu nan? Wani yan iska ne? Oke? Wani kango kenan? A zo kenan na gangaro suka na da su a wani waje wani mai kango ya ne ko iska amsa duk abin da yake amma da suka karba. To ba damuwa. Ba damuwa ka ƙara su gida kawai yanzu Allah da dan sa yara su je duk inda suke sai sun kama kayan kawai ka bada wannan ka taho gida ma kawai ƙara su gida kawai ba damuwa thank you sai ka iso yanzu nan sa a jiya nemi su ba matsala mu ga suna mai iskanci ƙananan yan iska ba damuwa ba damuwa to shikenan. Assalamu alaikum. Gida ne. Kana kusa da gida? To dalla yanzu kai samu ka kira yaranka a waya su zo su jira kofar gida. Kai kuma ka shigo cikin gida saboda presently akwai brother na yazo shi yanzu ya taho daga Abuja. So akwai yaran nan yin iska kuma na san ba zai wuce yaran alajin nan. Mai gida na ci gawa yau da wata yi nawa mai gida. Zuwa duru wa mai gida na ci gawa. Yau da wata yi nawa mai gida. Mai gida da wata yi nawa mai gida. Yau da wata yi nawa wajen da wutan wani haya da ƙarshen sun nan daga karɗe su da kura ba. Na ga wallahi. Na masala na cire masa rabin kulle. Ida. Wani ga masa. Wani ga sika cire mulku. Mai gida ai ka sani ai. Ya san da ya ba. Asa da gida ba. Gida ba ta ga cikin hata mu gida. Yanzu akwai kani na yazo shi yanzu. So yaran alaji ne da aka yi su ne suke kwacin waya mutane. Da za a yi yanzu ka je ka dauki yaran maza akwai jikin shi akwai waya akwai glass din shi maza a ja ka komai na shi. Ba da mu yanzu zo ba da mu ala ta ga cikin hata mu. Bari ka je ka wasu naira 10,000 yanzu. To shikenan ji ba ta ga cikin hata mu. Maza da kawai ka je ka wasu. Fike da za a yi yanzu a ji. 30 minutes alaji. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Sultan India. To dan bayanin da zan yi shine anan dama ba wani bayani bane ba ga mai buƙatar a sa masa talle a cikin wannan series din namu mai suna muguwar raba zai iya tuntubar mu a wannan lambar waya kamar haka ko kuma ya tuntube mu a shafinmu na Facebook MBR Film Production, a page ɗinmu zai iya magana ko kuma a email ɗinmu kamar haka. Da kuma wanda yake buƙatar waƙar biki ko suna ko birthday da sauransu, nan ma dai zai iya tuntubar mu a wa'annan shafukan namu. Ina mai muku godiya, ni naku Sultan India. Tara ka taba yaran mai gida. Hadin mai gida wallahi. Yanzu haka. Na son ko kenan sai kwace mai waya da komai da agogo da komai nan shi sun kwace mu. Ba suna ina to. Suna can gidan su. Yaran Allah ne. To mu shiga layin nasu mana. Mu je mana. Da gajiya. Da hanya abin da barke na. Wallahi kuwa. So amma za ka iya gane yaran? Ito kai gaskiya ba riga da na gama gane shi ba, amma dai wani ba da wani tsayi sosai kuma ba wani so na san yanzu ba lalle ba na samu shi ogon su, amma ɗaya daga cikin yaran su idan aka samu da ka gane shi idan ya gane shi yaran alaji ne kawai wallahi su ne masu kyau ne iskancin daga zaran sun gaba ko ya zo za su tare shi su karɓar mishi abubuwan shi mamaki sosai kawai ba wannan ba da ma yanzu akwai yaro na kira shi yanzu Allah da zai sai ya dubi yaran shi sai su karɓo wannan ba wani wala ka je ka shiga ka je ka yi wanka kawai ka je ka yi wanka ka huta ba matsala sai ka tashi ka je ka huta kawai ai ga can yaran nan a can
ke shine da aikin kana kyau aikin kana kyau shine da daga cikin yaran nan yasa nake son na aiki da kai wallahi shine da daga cikin yaran nan ana taka cikawa ta mu Abubakar Abubakar Amiya. Gona Gaskiya na ga ba shi wani. ka kalle shi da kyau ka daga kanka kai a kalle ka Gaskiya ba shi wani. so amma wannan yaran sa ne wanda suka karɓa maka yanka wannan rashi ne Wannan suna tare da shi. yaran su ne so da yanzu yadda za a yi ba ka doke shi duk yadda za a yi yanzu na kan diwa gidansa yake ana taka cikawa tashi mu je tashi mu je wannan zo shi ka da mu dan Allah ba komai bane ba komai bane ba komai bane ba mene dan Allah mai gida taimako nake ne mere a nan ne na tsawara kuɗi na kusan kimanin miliyan 2 da rabi wallahi na ba suka kwace mu dama ni gaba ɗaya tunda na zo ma ban yarda da kowa ba a tsorace nake to yanzu ina zuwa ko wanda zan haɗa ka da shi waye ya taimaka ma yannan kai ga wajensa to dan Allah ka taimaka mun wallahi ban san ya zan yi ba ni ma ba kuɗi na bane na mai gida na ne shikenan dan Allah bari gurin nan masa in yayi sai ya zo nan ya tafi da kai okay to shikenan ka gwada da Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya wai shi a kula take amma ka karamu ina zan ka sa abin da zai ka sa abin da zai ka ga wannan dogon layin idan ka bi shi kana shan kwana za ka dole ko sun kam okay da jajjaka anan yake to shikenan nagode